wani irin daƙiƙi ne. Sono zan faɗa maka kada na ƙara ganin ka a gidan nan. Amma ka ƙi ji. Ke kuma munafukar banza munafukar wai. Tashi ki gida. Wani dan Allah ya haisa zulumi ya kake so ne da rayuwa. Daga yau sai yau zan faɗa maka idan baka sani baka sani. Wannan da kake gani matata ce domin kuwa ni zan aure ta. Dan haka kada na sake ganin kafarka a kofar gidan nan. Daɗin abin ita mace allura ce a cikin ruwa. Me rabo ka ɗauka. Muddin ba an ɗaura aurenta bane da wani a yanzu, Allah ne kaɗai ya san waye mijinta. Kai, za ka iya zagina na ƙyale ka. Muddin ka taɓa lafiyar cikina, za ka gane ɗan jaki ma dukiya ne. Bari ka jin gaya maka. In baka sani ba, ka sani. Na yi alƙawarin matukar ka ci gaba da bibiyarta na ƙara ganin ka a gidan nan, sai na zama sanadiyar ajalinka. Kuma a shirye nake da na ɗauki rayuwar duk wani wanda zan ga yana bibiyar Bilkisu. Don haka ka sani